A yau za mu yi magana akan yadda za ka gayyaci abokinka ya rijista da Pi network. So kamar yadda muka sani, inviting ɗin ba wani wahala yake da shi ba. Za ku ga button na a ƙasa ta hannun hagu, za ka danna shi sai a nan zai nuna ma English. So za ka danna English ɗin sai wuce. So bayan nan zai zo ya kawo ma platform ɗin da kake so ka yi amfani da shi wurin gayyatan, ko SMS, Facebook, WhatsApp da sauransu. So da yawa an cika amfani da WhatsApp saboda shine za ku samu real time communication da mutum. Maybe Facebook ila baya akai ko wani abu, amma idan kana da Facebook group ko wani page wanda yake da mutane, za ka iya amfani da shi. A nan sai ka zo ka kai selecting WhatsApp, sai ka zaɓa wanda za ka tura ma, ko ta a status ne ko wani abu. Amma abin lura a nan wurin, duk wanda za ka tura mawa ka mai bayani ya je shi yadda zai yi rijistan, sannan kuma ya sa invitation code ɗin naka. In bai sa da kyau ba, zai zama ya sa na wani kenan, ba kai ka gayyace shi ba. Don haka amfanin dama sa username wanda yake simple kenan. In ka sa wani abu wanda bai iya rubutuwa da kyau, to ka tura ma mutum ya yi copy ya yi paste. In ba haka ba, ya kasance ba kai ka gayyace shi ba kenan.